assalamu alaikum. Muna ma Allah godiya da ya ƙara haɗa mu a cikin wannan fada mai albarka. Kamar yadda rahoto ya zo min san kira ɗan gwari ya nuna min babu abin da ke faruwa na tashin hankali a wannan unguwa tamu ta unguwan Kanawa mai albarka. Ko ba haka bane san kira? Haka ne ranke dide. Maliman Allah ya taimake ka. A tauraron ka akwai wani bayani ne? Tabbas kam matsaloli kam suna faruwa sosai. Babban matsalar ma da ya fi damu mu shine satan takalma da ake yi na mutane a masallaci. Kamar jiya a yanda na samu rahoto akwai wani mai sai da rake da ya zo ya shiga sallah kafin ya fito an sace baran, sannan kuma sai butocin masallaci da suka yi karanci. Wannan dama mun yi magana da kai kace cikin asusunka ma'ana cikin aljihunka za ka taimaka da wannan bangaren bamu da matsala. To yalla bai banda wa'annan matsalolin akwai wasu matsaloli wanda muka dan samun jita-jita cikin anguwa sukan dan faru, musamman dai wanda da ya fi damu mu yanzu shine na sace-sacen nan. Mun ji daga bakin liman irin matsalolin da yake fuskanta a ta wuraren shi. Yanzu kai sarkin noma ko akwai wani kalubale da kake fuskanta kai ma? Gaskiya dai gonan na yanzu dai sai a hankula. Dai yanzu abubuwa gaskiya ba samun shi ake ba. Takin zamani muke ta bukata kuma yanzu babu. Ya kamata dai gwamnati dai ta tallafa mana a wannan harkar noma. Allah kafurta malan karya nayi. Allah gafarta malam kuma Allah gafarta malam. Allah kafurta malan karya ne nayi. Bashi haka mun ji. Na gani an shiga da takin zamani da yawa gidan shi. Bai da labari ne shi yasa zamu kai shi yanzu. Tabbas an kawo taki gidana. Na dawo raɗin suna misalin 12 naga taki aka ce wani ɗan takara ya kawo ban san ko wane ne ba. Kuma a cikin wannan takin da aka kawo ina ganin sarkin noma kashi 3 a cikin kashi 5 na takin nan kai aka aika mawa. Kuma an bani tabbacin an kai takin nan cikin gidanka kuma na yarda da wannan na gamsu. Malam Sanata UBA SANI kenan mai wakiltar Kaduna ta tsakiya yanzu haka shine ɗan takararmu mai neman gwamna a garin Kaduna. Wannan magana haka take mai jama'a da idona na ga an shiga da taki gidan mai sarkin noma. Tuba nake ya mai girma. Amin afuwa. Sharri shedan ne yasa ne wannan abu. Ni kaina zuciyata tana gabana na faduwa na faɗi wannan kalam dan Allah amin hakuri. Amin hakuri ya mai girma. To kamar yadda sarkin noma ya nemi afuwa a gafarta mai, Allah shine mai afuwa. Kuma tunda ya nuna kuskuren shi babu komai. To kamar da yadda muka sani zaɓe na gabatowa. Muna buƙatan haɗin kanmu. Ni ba zan kawo canji ba. Kamar yadda muka sani zaɓen gwamnoni na ƙaratowa. Ba za mu tilasta mu kowa ya zaɓi wani ɗan takara ba. Kowa yana da ra'ayi ya zaɓi ɗan takararsa. Na tabbata kowa yana da wanda yake so. Amma in za mu bi cancanta, wannan bawan Allah wato Sanata UBA SANI wanda ya kawo taki, ina ganin ya dace ya zama gwamnan jihar Kaduna. Saboda canjin da na ji ya kawo wanda a iya bincike na ya nuna min hakan da gaske ne. Kuma ya kai takarda fadan shugaban ƙasa. Kuma takardan ya kai kan teburin shugaban ƙasa. Kuma ya sa hannu ya yardar mai. Asibitin da za a gina babban asibiti ne a nan makotan mu Rigasa. Kun ga ai ya kawo mana canji. To tun yanzu ya kawo canji ina ga mun zaɓe shi. To muna kyautata mai zato. Wato ɗan takara ne da ya fito a wannan jam'iyya namu wato APC. Allah ya taya shi riko idan shine mafi alkhairi ni ma na bashi wannan dunkulan. Mun baka. Idan shine mafi alkhairi ya Allah ya nuna mana. Allah ya sa mana shine mafi alkhairi. Mu ja ma yaran mu kunni. Insha Allah. Mu ja ma yaran mu kunni. Insha Allah. Na ƙara maimaitawa mu ja ma yaran mu kunni. Insha Allah ba fada ba ta da. Ba tashin tashina. Za a zabe lafiya insha Allah. Wannan unguwan tamu unguwan Kanawa. Yana cin haƙƙin mutane kuma. An santa babu rigima. Babu rigima. Mu ƙara ja ma yaran mu kunni. Banda rigima, banda faɗa, ai zaben nan lafiya a tashi lafiya. Allah kafurta malam. Ga sabon gwamna na Kaduna, sabon gwamna, ga sabon gwamna UBA SANI.